Dukan yabo da jinjina su tabbata ga Allah madaukakin sarki. Yabo da aminci su tabbata ga fiyayyen halitta, annabin tsira, annabin rahma, annabi Muhammad da alayensa da sahabbansa baki daya. Bayan haka ƴan uwa masu kallo, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Barkamu da saduwa a wannan lokaci. Insha Allah ta'ala a yanzu zamu tattauna a takaice a karo na farko a matsayin shimfiɗa game da rusa game da wargaza mugun shirin maƙiya addinin musulunci, maƙiya al'ummar arewacin Najeriya, maƙiya al'ummar ƙabilar Hausa Fulani waɗanda suke so da ƙarfi da yaji ta kowane salo da kowace irin dabara sai sun wargaza arewacin Najeriya, sai sun haifar da yaƙin basasa tsakanin Hausa da Fulani. In ba ku manta ba, akwai radduka masu yawa da muka gabata muku tsakanin radduka namu daga ɓangaren mu da raddukan malamai irin su Profesa Mansur Sokoto da irin su Sheikh Ibrahim Aliyu Kaduna, irin su wato ɗan gidan Malam Karibullahi Nasiru Kabara da sauran malamai, wancan mai suna jikan Nasiru Kabara ne, ɗan gidan Karibullahi mai suna Alfatihu, Malam Alfatih. Duka mun kawo muku martanin su inda suka rika zaƙulo ƙaryayyaki da shubuhohin waɗannan mutane. Wannan hakan ya tabbatar da cewa magozawa ne, maƙiya addini ne, suke so su haddasa fitina. Tun a wancan lokaci sun yi amfani da kafafen sadarwa, musamman abin da ya shafi shafukan YouTube da Facebook, inda suka rika fitar da bidiyoyi da sautuka. Duk da yake ba za su fito a gansu ido da ido ba, sai dai a ji sautin su. Suna ikirarin cewa ɗan Fodiyo ɗan ta'adda ne, wani ɗan ta'adda ne, suna zage manya-manyan magabatan addinin musulunci. Suna kuma alakanta ayyukan ta'addanci na su Bello Turji da sauran 'yan ta'adda da daular Usman ɗan Fodiyo, wanda albarkacin da'awarsa gaba ɗaya al'ummar arewacin Najeriya da ma wasu ƙabilu da ke makwabtaka da Hausa Fulani su karɓi addinin musulunci. Ƙasar mu Najeriya da Nijar da sauran ƙasashe irin su Kamaru, su Chadi, su Ghana, duka da'awar ɗan Fodiyo ta faffantsama ta shiga ciki. Ba shakka wannan ba zai taɓa yawa maƙiya addini daɗi ba. Za su yi ta bin hanyoyin da ya kamata suke gani za su iya bi don su rusa da'awar Usman ɗan Fodiyo. A wancan lokaci sun yi amfani da shubuhohi na da ƙarfi da yaji sai sun alakanta jihadin ɗan Fodiyo da ta'addancin su Bello Turji. Bisa falalar Allah subhanahu wataala, sannan wasu jajirtattun malamai da suka ga wanda muka ambata muku a baya, musamman Sheikh Ibrahim Aliyu Kaduna, wanda su da kansu sun tsane shi saboda martanin da musu yana da ƙarfi sosai. Hakan yasa zai wahala su yi wani shiri ba su mention ɗansa ko sun saka hotonsa ba. Haka zalika Malam Alfatihu wanda muka ambata, duka sun yi wato martanin da bai musu daɗi ba, wanda hakan bisa taimakon Allah ya fatattake su daga YouTube da sauran kafofi ta yadda suka daina tasiri a cikin mutane. Yayin da suka cewa babu ci a can, sai suka ƙara dawa da sabon salo, shine salon rubutu. Wannan shine hanyar da suka ɗauko, salon rubutu. Kamar yadda ɗaya daga cikin masu bincike, wani ɗan uwa matashi wanda yake da shafi na wato Facebook, ya yi rubuce-rubuce a kansu, kuma ya turo mini sanan na ziyarci shafin sa, na ci karo da shubuhi manya-manya da waɗannan mutane suka kawo da yadda ya ainihin wato ko tona musu asiri, wanda insha Allah ta'ala a shiri na gaba za mu karanto wancan rubutu nasa mai matuƙar muhimmanci wanda ya na tona asiri tare da fallasa ga waɗannan mutane. A takaice, zuwa yanzu wani salo waɗannan mutane suke amfani da shi? Kamar da kuka sani, tsohon salon su shine zagin ɗan Fodiyo, alakanta daularsa da ta'addanci. Salo na biyu, ƙoƙarin wato ko su nuna cewa Fulani sun zalunci Hausawa, sun kwace masa sarauta. Shi yasa dukkan waɗannan sarakunan da ake da su a yanzu sarakunan Fulani ne, sun hada ainihin wato ko Fulani su yi mulki. Daga ciki akwai shubha cewa dukkan ƙabilu suna da ƙungiyoyi, hatta Fulani suna da ƙungiyoyi, ƙabilun Yarbawa, Igbo suna da su, amma ina ƙungiyar Hausawa. Duka wannan yaudara ce, shubuha ce suke fito da ita don su ruɗi mutane, su sa Hausawa su rika adawa da Fulani, Fulani su rika adawa da Hausawa. Abin da yake tabbatar da ƙaryayyakin waɗannan mutane shine kasancewar daular Usman ɗan Fodiyo bata ginu da ainihin Fulani kaɗai ba. Babban kwamanda na yaƙin Sheikh Usman ɗan Fodiyo mai suna Abdulsalam, wannan kwamanda ɗin ba Fulatani bane, Bahaushe. Inda a ce daula ce ta Fulani, to da Bahaushe bai zama kwamandan yaƙi ba. Haka sarkin Zazzau Bahaushe ne, sarkin ainihin wato ko Bauchi da sauran dauloli a wancan lokacin Hausawa ne. Sannan wasu daga cikin sarakunan Gobir waɗanda ɗan Fodiyo ya gwabza da su sarakunan Fulani. Sannan a cikin waɗanda ya ba mukamai duka zaka samu gwamutsi ne tsakanin Hausawa da Fulani. To haka kenan fito da waccan shubuha wata yaudara ce. Kuma wannan yana ƙara tona asirinsu a fili cewa ba wai Hausawan suke ƙauna ba, yankin Hausawa ne ba sa so ya zauna lafiya. Domin idan muka duba za mu ga cewa babu wani Bahaushe face yana da alaƙa da Fulatani, babu wani Bafulatani face yana da alaƙa da Bahaushe. Duka mu da zaka zazzage muka yi bincike ɗaya mu bayan ɗaya, zaka samu wannan mahaifinsa Bahaushe, mahaifiyarsa Bahaushiya, Bafulatana,
wannan mahaifinsa ba Fulatani, mahaifiyarsa haka dai haka zaka samu mu ma tsakaninmu da matayenmu, shi wancan iyayensa gaba da baya Hausawa ne amma matarsa iya daga gaba da baya Fulani, haka ake agwamatse. Babu wani dalili da zai sa a ce wai za a raba tsakanin Fulani da Hausawa. Wanda ya ce zai raba tsakanin kabilar Hausa da Fulani kamar wanda ya je Madina ne ke so ya raba tsakanin kabilar Ausu da Khazraju, ko kuma kamar wanda yake so ya raba fata ne da tsoka ya ce ba tare Allah ya halicce su ba. Da haka a halin da muke ciki a yanzu a ƙasar Hausa akwai Fulani da yawa waɗanda asalin Fulani ne ba sa jin Fulatanci, saboda me tuni an gwamutsa an zama ɗaya ta yadda ma ba a iya bambancewa. Wayannan 'yan ta'adda suna so su ga nemanci fitintunu da suka faru a wasu yankuna. Dama Fulanin daji da aka je aka kawo su suke ta'addanci, renar su akai, an rene su ne da wannan manufar. Domin inda shugabanninmu suna so su yi wa kansu adalci, suna so zaman lafiya dore, to kyautuwa daga yanzu su fara bincike akan waɗannan ƙungiyoyin da suke kira ga Hausa da su tashi su kwashi yanci. Ya kamata su fara bincike mai tsanani akan su daga ina suke, domin da za a tsananta bincike zai wahala a rasa alaka tsakanin masu kira Fulani su afkawa Hausawa, masu kiran cewa Hausawa su afkawa Fulani, ko Fulani su kare kansu. Da za a tsananta bincike muna zargin cewa za a samu suna da sila da waɗanda suka kawo ta'addanci suka rena tunanin Fulanin jeji domin cin wannan ganima din. Suna so su ganimanci tunanin mutane su haddasa fitina. Da haka aiki ya samu hukuma dole ta bibi waɗannan mutane ta musu hukunci. Misali daga cikin sharrin da suke yadawa, za mu ga cewa daga cikin shafukan su sukan sa hoton, wato ko kamar da kuke gani a nan, hoton mutum ne da maciji. Nan gashi nan an sa Hausawa a wajen mutum, wajen maciji kuma an sa Fulani. Sai aka nuna ga mutum nan yana ba maciji ruwa, can kuma ga macijin nan da a can in kuka duba nan karami ne. A hoto na biyu za mu ga cewa hoton macijin ya zama babba. Sai aka sa ƙasar Hausa a yau, sannan macijin aka sa Fulani, Hausawa wajen mutumin aka sa Hausa. An nuna gashi nan wato na macijin ya laƙume wannan Bahaushe din, wannan mutum kenan. To da wannan ne suna so su yi amfani da hoto mai mara magana, suna so su yi amfani da hoto mai magana wajen ainihin wato ko su nuna cewa Hausawa sun raini Fulani, Hausawa sun jawo Fulani a jika, kuma Fulani sun zame musu matsala. Ba shakka wannan falsafa ce, shuba ce mai ƙarfi da ake so a yi amfani da ita wajen wato wayar da tunanin mutane zuwa ga wani ta'addanci, shine mutane su ɗauka cewa dukkan Fulani 'yan ta'adda ne. Tambayar da muke wa masu irin waɗannan maganganu ɗin, shin a cikin birane da muke da su, Fulani nawa kuka sani wanda a cikin birane suke aikata ta'addanci? Fulani nawa kuka sani? Sannan duk sanda za a iya kamo cewa an kama wani Bafulatani, to kuma za ka ji an kama Bahaushe, an kama Inyamuri, an kama Berabe. Ba wata kabila a Najeriya face sai ka samu 'yan fashi da makami a cikinta. Takaice ta'addanci a cikin Fulani, wannan wata yaudara ce ta haddasa fitina. Idan muka duba fitinar Fulanin daji da ainihin al'ummar cikin gari, fitina ce da su Fulanin daji din ba sa yi da niyyar yaƙi da Fulatanci da Bahaushe, suna yi ne a matsayinsu na mazauna wato riga, ana kai musu farmaki, ana musu ta'addanci da sauransu. Suka ce za su kare kawunansu. Hatta a cikin daji din za mu samu cewa ba dukkan Fulani ne ke ɗaukar makami ba. Sannan a tsakanin Fulanin ana samun wasu su je su kawo wasu farmaki ba don wani abu sai don manufar waɗannan Fulanin da ke sata kwaya ce, shine fashi da makami, ba tare da duba da wata kabila ba kabilanci a tsarinsu, kawai su 'yan fashi ne. Shi yasa za mu same su tawaga. Da haka inda a ce waɗannan mutanen kishin al'ummar arewacin Najeriya suke yi, ba kuma 'yan kwangila ba ne, ba inda za a yi su kira da cewa Hausawa su tashi. Da sai su kira hukuma, sai su ce hukuma ki tashi ki ɗauki mataki, amma su rika kiran Hausawa su ɗauki mataki, har ta kai ga sun kafa ƙungiya, suna ƙoƙarin su reni wannan ƙungiya, kuma suna zagin ɗan fodiyo, suna alakanta ta'addancin Fulani na daji da ainihin yakin ɗan fodiyo. Babu shakka wannan mugun nufi ne, ƙoƙarin hargiza arewacin Najeriya ne. To saboda haka muna kalubalantar waɗannan mutane, ko muna neman hukuma da ta tashi haikan wajen bibiyar su ta kama su. Kaɗan daga cikin aikin da suka yi sun samu gindin zama, har sun ƙirƙiro wa ƙungiyar su suna wai IPOB. Kaga sai suka kwaikwayi irin sunan ƙungiyar Yarbawa, ba Amotekun ba ita ba, wato ƙungiyar IPOB ta ainihin wato ko Inyamurai. Su can IPOB sai suka cire B din sai suka sa H a gaba, ya koma IPOB, wato su ma dai ƙungiya ce irin waccan ƙungiyar. To aiki ya rage na mahukunta su tashi su yaƙi wannan ƙungiya, domin za mu ga cewa ƙungiyar IPOB ba ta zama alheri ga mutane ba. Hatta 'yan kudancin Najeriya suna kuka da ƙungiyar IPOB, bayan zama 'yan ta'adda da suka yi, suna ta'addanci akan fararen hula, ba su iyala jami'an tsaro ba. Ƙarshe suka fito suna rajin kafa ƙasa a cikin ƙasa.
suka zama kungiyar ta'addanci tabbatacciya a Najeriya. Ya kuke gani tun farko da mahukunta sun dakile IPOB da sun yi wannan gawurtar? To haka mu ma a yankinmu idan aka kyale wannan kungiya ta masu rajin kwatar haƙƙin Hausawa suka yi ƙarfi, to za su haddasa fitinar da Allah kaɗai san iyakarta. Na ɗaya, za su haddasa yaƙin ƙabilanci. Na biyu, za su haddasa rikicin addini. Domin gabaran da suka ɗauko na tumɓake da'awar ɗan fodiyo abu ne da ba zai yiwu ba. Ba wani musulmi Bahaushe ko Bayarabe ko Bafulatani ko Indiya ko Bature ko Balarabe face in yi an ce ga wani mujaddidi wanda shi kawo musulunci arewacin Najeriya, wasu suna zagin sa, suna kokari su haddasa fitina a wannan yanki, face sai sun kawo ɗauki na Allah wadai da Allah tsine ga waɗannan ƴan waɗanda suke haddasa wannan fitina. To kaga kenan duk abin da gwamnati ta san cewa wani ya ɗauko gabaran yi, ya fake da sunan ƙungiya, ya fake da sunan kabilanci, amma shigo da siyasar addini da maguzanci, yake zagin manyan malaman addini da kowa yake darattawa, to fa aiki ne na hukuma ta dakile wannan. Idan ba haka ba abin zai iya gawurta ya zama fitina, rikicin addini ya barke. Mun riga mun san cewa mu 'yan arewacin Najeriya muna da son zaman lafiya. Irin tsokanar da muke fuskanta daga wasu 'yan kudancin Najeriya musamman kiristocinsu, muke yin haƙuri. A yankinmu za a zo a kashe mana mutane, amma mu yi haƙuri. Su tafi kudu su je cirani a kashe su, mu yi haƙuri. To kaga yanda muke da haƙurin nan, kyautu ya hukuma ta rena haƙurinmu, ta ci gaba da lallashinmu ta hanyar ba mu tsaro da kariya da maganin duk wani wanda zai zo ya mai da mu fitinannu. Misali, lokacin da Muhammadu Yusuf ya zo ya fara da'awarsa ta ta'addanci, kowa riga ya sani a fili da'awa ce da aka ƙirƙiro ta domin a haddasa fitina. Da hukuma ta dakile wannan fitinar tun farko da kiranye da malamai suka yi mata ta hanyar da ta dace, da an zauna lafiya. Amma da ta yi shiru ta kyale abin, sai abin ya gawurta, aka ɗebi mutane da yawa, hakan ya zo ya zama ajalin da yawa daga cikin arewacin Najeriya. Kamar yadda ya faru a lokacin mai tatsini, shi ma haka ya zo da da'awarsa ya ƙarfi, ya cutar da mutane. To ga wannan ƙungiyar ita ma, ko dai ai maganinta ko kuma lokaci yana tafe hukuma za ta yi nadamar kyale wannan ƙungiya a cikin al'umma. Duk wata ƙungiya da ake so a kafa a arewa, to wannan kungiyar ba ma bukatar ta. Saboda haka muna kira ga hukuma ta sauri ta dakile wannan abu. Yanzu gashi sun fara yin form suna yadawa a Facebook, don wanda yake so ya je ya cike. Kaga kenan yau da gobe za su fito fili, tun suna ya boye za su yi uniform, kaga shikenan sai su fara kai hari masallatai su ce sun kai wa rundunar dan fodiyo ta'addanci. Sun kai musu farmaki, sun je sun yi maganin yan ta'adda. Shikenan za su rika halatta jinanan musulmai, tare da musulmai ba su san wani daukan makami ba. Da haka dole ne mahukuntan mu in suna tsoron Allah suna kishin al'umma su yaki da wa'ancan mutanen. Domin 'yan ta'adda da ke rura wuta yaƙi da harshe sun faɗi masu ɗaukar makami tashin farko illa. Da haka wannan shine shimfiɗa game da shirin da za mu kawo muku, inda za mu karanta binciken wancan matashi wanda na ce muku ya yi rubutu sosai a shafin sada zumunta akan wannan mutane da shubuhohinsu, da sauran wasu bayanai waɗanda na ci karo da su, waɗanda insha Allah ta'ala za su taimaka wajen fallasa waɗannan mutane waɗanda suke su cutar da al'ummarmu. A ƙarshe muna roƙon Allah subhanahu wa ta'ala ya mana gamdakatar, ya bamu dacewa duniya da lahira. Wa sallallahu baraka ala nabiyina Muhammad wa alihi wa sahbihi wa sallam. Subhanakallahumma wa bihamdika nashhadu an la ilaha illa anta nastaghfiruka wa natubu ilayk.